ina faɗa miki yadda kika yi kyan nan zan so a ce wata rana tafiya ta haɗa mu in saki a gaban mota mu ci gaba da yawo. Allah duk da gaske kake. Kwarai da gaske. Kin san wata mota ce da ni Czechoslovakia. Wow, Czechoslovakia. Wow, baby. Mota ce wani in town mai ɗan karan tsada. Kin ga ita motar idan ina tafiya idan na zo inda ruwa yake irin ko dam ko teku akwai inda zan latsa ina latsawa za ta zama kwale-kwalo. Kawai fiu sai in haye. Baby ita mota? Kwarai da gaske. Idan kawai na zo inda wani bene yake ko ta hasumiya akwai abin da zan latsa kawai sai ta zama helicopter. Sai in tashi sama. Ita kadai za ta yi sama baby. Duk ita kadai. Ai baby. Wow. Idan kuwa na zo inda daji yake inda ke da 'yan ta'adda to ita da kanta motar akwai inda za ta dinga nuna min cewa akwai 'yan ta'adda ta nan in bi ta nan ta nuna min inda zan zagaye musu ba za su taba kama ni ba. Wow baby wannan wace irin mota ce haka? Kai dan Allah ya kamata mu je ka nuna mun motar nan in ganta haka bani ma in dana dan Allah. Wai na ma ka aje motar ta wannan. Ai ni da kika ganna nan wurin babban yaro ne ni. Gaskiya kan baby to mu karasa gurin mota. Ba ki da damuwa mu je. Ai baby in faɗa maki visa zan yi mana idan muka ne mana visa ba inda za mu fara zuwa sai Dubai. Daga Dubai mu shiga Saudiya muna shiga mu sauke farali muna sauke farali sai Istanbul Turkey. Wow honi wai din ni kadai? Ai girman ki ne yayi. Kai ta za ka dai daga yau na zama babban yarinya. Sosai ma kuwa babban yarinya. Baby kin ganta nan Czechoslovakia kenan. Gaskiya baby kama mota. Sosai ma kuwa kin ganta nan wurin tayoyin ta kadai naira miliyan 80 suke kudin Najeriya. Miliyan 80? Tayoyi kadai. Ai tayoyin forin wanne Najeriya ma ba a samun su sai dai kai oda a kawo daga Turai. Yanzu baby miliyan 80 ba wai 80,000 ba tayan kawai. Sosai ma kuwa bude ta kuwa duk duniya ba mai iya bude ta sai ni kadai. Tom print din hannuna shi kadai ke buɗa ta. Kuma yanzu ba wanda zai iya buɗe motar nan dole sai kai. Kwarai da gaske. Allah baby. Mana. Ba bai iya buɗe ta. To dan kauce ne in dara ba maybe ko jini na da naka zai iya sa ta buɗe. To bismillah mu gani. Haƙira. Baby. Sai an jo. Wala ga wata kin kamu da yawa. Bibi muke gani. Kawai nake ta magana wani dan birni nace kai bar da in yi azama in zo in goge laifi na. Ha to, dan ya ka baki niyyar zuwa bane. Ai da hannun gida zan kawo shi. A to, kin san bikin mu ba a nan za a yi shi ba a nan Najeriya za a yi shi ba Dubai za a yi shi ga miki. Fata, wannan irin miji yake a raza za ku tafi Dubai ku je ku hidima biki. Ke ma ki ji. Na ce maki dan gayu ne mai kuɗi. Mu je ki ganshi mana. Lalle kam na ji kina ce mishi dan birni. Lalle kam to ka ta mi azama mu je. Amma kin san akwai labari? Me faru? Sai dai mun je gurin sahibin naki sanan zan baki labari dan ni in naje ma habbai tukan kauna sai na muku wallahi. Ni dai yanzu bari mu je yana can ina jira. Naji mu je. Wannan soyayya ta ina jira. Mu je. Yau, inda irin wannan matsalar ta samu kawai kira ni ba. A haba dai, ka fi goma ma kawai. Sha Allah. To ai kai manomi kai ka san harkokin ne mafi akasari wasu lokuta kuma kai kanka wani bi tsoro kake bani wallahi. Allah ko? Ya. Haba, ya saka rike ni. Ato. Ha ila mata ne wallahi. Wallahi mata ne. Na zuwa. Shin me faru? Na garin ka ɓaci.
A ba komai. Ina ga kashi ne ke mai ciwo. Dan birni. Ashe kun ma san juna kenan. Ai shi ne wannan dan birni da nake baki labari wanda ya rinka tsukala min ƙarya akan motata. Dan birni, dan birni. Dan birni ana magana dan birni. Baby. Dama kai ne? Dama duk abin da kake faɗa ma dama ƙarya ne kake faɗa ma? Da cewa inda za ka kai ni ba nan za mu yi aure ba, a ƙasar waje za mu yi, a Dubai za mu yi. Mawaƙan da kace za a ɗauko ba 'yan Najeriya ba ne ba 'yan waje ne kace mani. Dama duk ƙaryan da kake mun, dama ita ma kai mata ƙarya? Maƙaryaci kawai da kai. Wato ƴar uwa kar ma su zasu fita. Shiru ba da kai nake ba. Da shi nake. Maƙaryaci kawai. Ka ba kake da bukata. Aikin yi miji. Kiman shi yake kuma. Allah ya saka ni daga Ka zo ƴar uwa ka diga. dan birni mai dan birni sai an jima. In zaki zo mu tafi ko baki. Ka gani ko manomi tun laifin ka ne. Laifin wa? Na nemi in ruga da na hango kwana motar nan ta shawo kwana amma ka rike ni ka hana ni ruga. Wato ka maida ni bulkubi kwalin jahili ba sa abin da nake ba. Wato ka hango mota ta taho wataƙila ban sani ba ƙarya kai ko mi kan hoda ma halinka ne sai ka tashi ka fece ni ka bani ƙarya ta kure ko to ƙarya kake wallahi. To ai lokacin da suka shawo kwana ai ba su ganni ba idan na ruga ba za su ganni ba. Ne ai sun ganni kuma sun san in sa ganni sun ganka. Ka maida ni mahaukacin mana ka maida ni sha ban sa abin da nake ba. Kawai shi ke nisan tukunya ni da? Wallahi manomi idan kana man irin wannan Shikenan dan birni za mu samu matsala wallahi. shikenan ka ci gaba da yi mana haka. To kai ma kar ƙarin ƙarya. Ha? Can banza? Alin baka da kunyar kullum amma sai ka ce kai dan nan wani da Dagash Sound Studio. Mata, hayyasa sama yan mata. hayye Mata, sama sama yan mata. hannuba cirubanta Mata, ayyuka sama yan mata. To ku daura zane mata ku yi rawar ku ta sha kallo. Da ku daura zani mata, ku yi rawar ku ta sha Iye kallo. na ce ku daura zane mata ku yi rawar ku ta sha kallo. Da ku daura zani mata, ku yi rawar ku ta sha kallo. Iye kiɗan da na yi salon mata ne sai ku dau aniya. Mata na yi da sheku da ke gyara dukaniya. Gare ku na yi shiri kuna da tasiri. Aminu na ku daga tilas in doka wanga kiɗan mata. Da ku daura zani mata, ku yi rawar ku ta sha kallo. ni ne na Aminu A Dagash kamar yadda kuka sani jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sannan kuma mawaki. Ga masu bibiya ta da masu son su bani waƙoƙi da masu son su ɗauke ni domin nishaɗantar da su wasan biki ko suna ko birthday ko na siyasa ko kuma wani taro na musamman to kofa a buɗe take. Na shirya tsaf domin na nishaɗantar da ku. Ga nambobin waya ta kamar haka 080 36 82 93 16 da kuma 090 99 92 82 92. Na gode. Salon ku yau na riko mata ban so ku bar naka. Kowa ya raina ta tako ashe